so al'ajabu ne ya shiga zuciya yayi zaune mai nazari yake gane zance dan haka na rike so da gauna. Kai da gaske bana da safiya ko maraice na nazari da zurfin tunani akan shi soyina mai rubuce a san da duk doki a waye na shaida zuciya na makance abinda ta yi bida ko take so in tarsa shi kun san nufina. Zakuri da miko da zara sai da kwakwalwa za a fahimtu kuma idan na furta ku lura mu bar hannuwa fannin rubutu wasu a so da ƙauna su dara wasu kwaya saka su wahaltu sana fito da sirri na ƙauna mai jirage sai na ka zauna. Da na rige shiga dan iyaye domin zare ake yin abawa su ne ka da sirri na boye wasu kwaya suka sun macewa wasu ayo suna nan a raye so fuskashi ke sa kamanni kamar zama amurai na ka auna. Kanka kamu shigar sa bai fita ko da tufi a zuci so guri in ya samu shine yake yanin gane laifi me zan da koko inda da kamu shi kwada ma yana can a rafi laila da martanin na fahimtu kamar yasuwa so babu tuna. Take yin fitowa a gabarin su karshen kwatance da gaskiya ta so sun rikewa alkawari suna can a kwance a duniya ta so in ka samu wacce ta so ka yi dace ka so ka ne ginshikin so don haka na rike so da kauna. Sunan shi so adam baya canzo babu abin da zayan mai shi a jika so yakan kau da gizo na yarda so yana kau da kyashi mutum ya zama kamar wani gwarzo ya ji kamar san bayan shi ko